Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar gidan Bako TV, barkaku da wannan lokaci da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. To muna muku fatan alkhairi mazan ku da mata da irin ƙoƙarin da kuke bama, gudunmuwar da kuke bana kuke mana, mun gode Allah ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. Yau mun zo muku da wani labari ne na nishaɗi kamar yadda muka sanar da ku. Lokacin da muka samu lokaci za mu zanƙa nishaɗantar da ku a wannan channel namu mai albarka gidan Bako TV. To yanzu za mu soma insha Allah. Mun gode da kulawarku. Wata yarinya ce, labarin na wata yarinya ce. Yanzu za mu shiga cikin labarin gadan-gadan. Wata yarinya ce a makaranta aka tambaye ta shekarunta nawa, sai ta ce ba ta san shekarunta ba amma ta san cewa shekarunta rabin na mamanta ne. Sai malamin ya tambaye ta to shekarun mamanta nawa? Nama ta ce, nan ma ta ce ba ta sani ba, sai dai ta san babanta ya fi mamanta da shekara 5. Sai aka tambaye ta shekaran babanta kuma nawa ne, sai ta ce ba ta sani ba amma dai da shekarunta da na mamanta da na babata in an haɗa su gaba ɗaya shekaru 100 ne. Bincike a nan shine nawa ne shekarun yarinya, nawa ne shekarun mamanta, sannan nawa ne shekarun babanta. Kina da damar turawa abokanka ma'abota lissafi don neman amsa. Mun gode. To, don da dai san wannan amsa na iya faɗa mana ra'ayin shi a wurin comment insha Allah. Mun gode, muna jiran amsoshinku. Sai mun haɗu a wani labarin na gaba daga ni naku Kamal.